ƙasar Iran tana can tana bombama haɗaɗɗiyar daular Larabawa. To ga dalilin da yasa ƙasar Iran ta farmaki haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Yau da safe sojojin ƙasar Amerika sun yi ƙoƙarin kutsawa cikin Strait of Hormuz. Wadda ma ƙasar Iran ta faɗa ta ce idan har ƙasar Amerika ko kuma sojojinta suka yi wani abu ma ƙasar Iran to tabbas ƙawayen ƙasar Amerika da suke cikin wannan yankin su ne waɗanda za su biya wannan bashin da ƙasar Amerika ta ci. Wanda yau sojojin ƙasar Amerika sun nutsar da jiragen ruwa ƙanana na sojojin ƙasar Iran har guda 7 wanda shine dalilin da ya sa ƙasar Iran ta kai farmaki. A yanzu haka bayanai suna fitowa cewa mutum 9 ne suka mutu wasu kuma sun jigata a matatan man fetur da ke Kujera wadda ƙasar Iran ta kai farmaki da daddaren nan. Anyway dai wannan yaƙi yanzu aka fara kuma ana tunanin cewa ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka za su shiga cikin wannan yaƙin kuma yayin da ƙasar Iran take ƙoƙarin fara kai nata farmake-farmaken a ƙasar Iran. Anyway duk abin da ake ciki I will keep you guys updated.